Yanda za ka gane mace mai sha'awa ko mai iya jima'i ba tare da ka tambaya ba, walantana a ce kai wannan ɗan iska ne ba. Amma idan ka lura da kyau za ka iya ganewa a ɗabi'ance da kuma a yanayin abubuwan da take yi a jikinta ko a fuskanta. Suna nan kamar haka. Wasa da gashi, mace mai yawan wasa da gashinta za ka ga cewa ko da yaushe tana shafa gashinta, tana shafa kanta, tana yawan shafa kanta. Yana nuna alamar haka mace mai sha'awa ce da kuma za ta iya yin jima'i. Sai kuma mace wanda ta iya rawa, she is very flexible. Jikinta is very flexible, tama yana nuna haka. Mace mai yawan zufa mata jiki ko ta tafin hannu ko ta tafin kafa, yana nuna yadda jinin zuciyanta ke yawan flowing din jini yana yawan flowing, zuciyanta yana yawan bugawa, jinin jikinta yana yawan flow, daga zuciyanta yana yawan pumping din jini, yana flowing, yana da sauransu. Sai kuma yadda ake nuna sai mace wanda take yawan wasa da leɓe. Mace mai wasa da leɓenta za ka ga ko da yaushe bini tana yawan wasa da leɓenta da sauransu. Ko kuma mace wanda za ku ga cewa tana yawan bini tana da son jiki. Mace tana da son jiki, za ka ga tana da son jiki, tana son mage ko da yaushe ya ga shi for the arms, hannunta tana yawan folding arms ɗinta, mace mai murmushi, mai yawan dariya, mace mai kallon namiji cikin ƙwayan ido, cikin ƙwayan ido ga tana kafa maka ido, tana kallon ƙwayan idonka da sauransu. Mace wurin tafiya, hafifatu harka, za ka ga irin wurin tafiya tana tafiya a hankali, ba ta da kazar-kazar, ba ta da kanzagi. Aga tana yin abu a nitse, in tana cin abinci sai kowa ya ci abinci ya gama, ita tana nan tana dan cin abincin ta, ba ta da sauri wurin cin abinci, ba ta da hanzari. O magana za ta yi, wurin magana kaga magananta a cikin salama take magananta, cikin yanga, cikin tana da son yanga. Duk mace mai son yanga haka da sauransu, mai son jan aji, suna daga cikin wannan matan. Ko kuma mace kaga mace tana son yawan kiss, yawan sumbata, yawan sumbata, ba sai lallai kai da ita ba, a'a sumbata in sense bini kudace da kawata suke magana ko waya irin kiss din na haka, da sauransu. Yana nuna alamun mace mai tana daga cikin wannan categories din, sai kuma mace mai